Kala samoni mu yi fituwa ka. Samoni tuwa gidan motar. Motar suna kallon sa tare. Ya zama to gaba ki ta da shi ne motar. Ya zo ki ta da kallon. Kai da motar. Lodi. Ina jin ki ba. Wani alamun buɗe ki ba. Wani. Silent. Recording. Action. Ana buɗe ki. Wani yaro nake kuka? Kani na ne. Dan gidan ne. Atishawa ma da kika sai da muka jiyo. Kin ga wasa a idan nan? Safo. Bin ɗin. Don ma mina libata ba. Wallahi ina Allah abu kaza da ke shan bandal ina kiwon wallahi. Wallahi kawai a raha dai. Shi da rakta ciwon ne da saba don kowa sai ta addabe shi. A dabbar ta kima ko wanda in bata na riga an saba ya saba a jin daɗi. Ya ne? Ana sakowa da mu. A'a. Ga shi kai ɗan samu. Silent. Koma ga gida kowa ba na ganin kaso a kuya. Sai dai na ku tashi. Yana zuwa mota tana zuwa dai na ku tashi. To da Allah ku yi reaction ta dole dai kawai sai ku tashi kuma ce. Ya zama to kallon ku a tare. Ai shiru za a fara. Kusan abin da yake faruwa idan ya zama to cewa yanzu ba mota. Muna ɗaga ku. To wani lokaci sai a dinga samun bambanci na kallon da a idan ku sai a gane cewa ba abin kuke kallo ba. Amma ke ne ta kudin ne da kudin da ke dawo kallon abin. A tare da ku kallon nan ko kuma a'a za ku bi kallon tun daga can ne. Shi ne yanzu misali yanzu ke da ita ku ne ta yadda ku fara a tare za ku biyo kallon ki gaya mata to a sa musu mota kuma ka bazan samu matsala yana nan son a zo ne ya ki to Shiru da Allah. Roll. Recording. Action. Asina ana ta cover. Action.
amma me yasa da kanka a waje me yasa ya mota nan to me yasa da kanka a waje Very good. Now, Lima. To, Rabu ki bari muna aiki. yawa shiru Rabu muna aiki. a shiru da Allah Roll. god a kai buɗe motar mai ina ka Ko shiga da- ne za ka buɗe Okay, abu da maka bata. ina ka shiga ne zai kira tsaye karshe Mu je. Action. Habiba dama kina nan lafiya wata ka magana ki sani su ya kuri mama da wannan guri ne mace Action. wancan ka magana ki sani su ni ne ranke dai dan da zuwa me zai hana har yanzu ba wata wannan amma me kike yi a waje ku shiga ciki ba All the very good. Asa Aisha bin Tusan.